'Yan bindiga sun sace mutane 39 yayin wata tattaunawar sulhu da iyayen shugaban 'yan bindigar Zamfara. Hukumar 'yan sanda ta kaddamar da bincike domin ceto waɗanda abin ya shafa. Hukumar DSS ta gurfanar da wani mai suna Paul Jibrin Oweleke bisa zargin yin kira da a kifar da gwamnatin shugaba Tinubu ta kafafen sada zumunta. Najeriya na da wuraren sayar da magunguna marasa kyau kimanin miliyan 3, inji PSN. Ƙungiyar PSN ta bayyana cewa Najeriya na da shagunan sayar da magunguna na haram har guda miliyan 3 wanda ke zama babbar barazana ga lafiyar al'umma. Nasiru Gawuna na neman tikitin gwamna a jam'iyyar adawa ta ADC yayin da yake ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar domin ganin samun tikitin takara a zaben shekara ta 2027 a jam'iyyar. Majalisar dattijai za ta tattauna kan kudirin dokar 'yan sandan jihohi a wannan makon da nufin hanzarta yi wa tsarin mulki kwaskwarima don raba ayyukan 'yan sanda a daidai lokacin da tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa. Akalla mutane 53,000 ke mutuwa da kuma miliyan 50 ke kamuwa da rashin lafiya a duk shekara sanadin gurɓataccen abinci a Najeriya, cewar gwamnatin tarayya. An kama wasu baƙi mutane 8 masu shirya tsarin sace kansu a jihar Ogun. Rundunar 'yan sandan ta jihar Ogun ta kama wasu baƙi 'yan ƙasar waje mutane 8 da ke da hannu a shirin sace kansu na domin karɓar kuɗaɗen fansa daga hannun 'yan uwansu da ke ƙasashen waje. Shamsiya Mahe Gwandu, WM Hausa. Za ku ci gaba da bibiyar shafinmu na sada zumunta na Facebook da kuma TikTok domin samun labaran da muke ɗaura muku.